magabata fa in za su yi sallah ba sa tunanin komai sai Allah subhanahu sai cikin sallar su akwai wani cikin magabata idan wasu suna so su yi wargi a cikin gidansa dan wasa haka to ba sa sai in suna cikin sallah saboda in yana sallah to baya jin komai da yake faruwa akwai wani da muka karanta shi ma tarihin sa cikin Muwatta Maliki ya samu matsala a kafar shi za a yanke kafarsa saboda yana da ciwo na jeji kansa lalle bincike sai an yanke kafa kuma lokacin babu anesthesia da yake kashe zafi shekara 1000 da wani abu baya aka shawarce shi in abari cutan za ta iya gami jininsa dalilin mutuwarsa yaya za a yi sai ce to ya yarda a yanke amma su bari sai ya shiga cikin sallah kafa za a yanke ce a bari sai ya shiga cikin sallah kuma haka kai sai da shi da cikin sallah sannan aka yanke kafa yaya mala wannan zai daidai da wanda ke sallah an zo kofar shagon su da yana haka saura mun TV in ga masallah ka tsaya haka haka bai je masallaci ba bai rufe shago ba ana sallah ya ji an kira sallah bai je masallaci ba kuma shagon sa bude ya tsaya a gaban kayan sa yana sallah wani ya dai ka zai tafi masa haka izrash saura mun TV zai ga masallah ai ba dai bane zamanin da muke ciki kenan fa amma wa'ancan mutanen da muke magana su ne na wannan zamani suke zagin su mallam rashin kirkin fa tayi yawa da kuma rashin da san zuciya da rashin fahimtar addini mutun yana sallah yanzu nan inda muna sallan zamu yi sallah insha Allah bisa kaddarawa da a ce wasu na hira a waje to wanda daga cikin wanda sai sallan yana gama sallan zai dora hirin da suke inda suka tsaya zai dora saboda duk abin da suke faɗa yana ji hankalinsa na gurin su yace ai daidai guri kaza ai naji kai ma kana ce kaza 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 kawai sai dora labari za a yi sallar minti 10 wani kaji ya damu an takura masa amma dai ya tsaya a gaban masallaci kuma minti 30 yana labari da Allah ba ku gani haka sallar fa minti 10 ina ne takura a cikin sallar minti 10 in Allah ya so kuma ana gama sallar da an sallame kuma sai tsaya a kofar masallaci ai labari shi minti 20 30 awa da bai damu ba amma sai da kake gana da Allah kuma ka takura dai wannan limamin akwai yafe tsawaitawa yafe dadewa dududu kuma a bugun dan Madina hala shafi da yake karanta a sallah ko shafi da rubi ko shafi na dadewa an na dadewa da kaji annabi sallallahu alaihi wasallam yana takaitawa a sallah sai kaji an ce ya karanta suratu qaf a sallah qaf daga farkon qaf zuwa karshen qaf kusan shafi biyu da rubi a ce maka ya karanta suratu juma'a a ce ya karanta sura kaza duka kalle su ka bibiye su za ka ga ba irin sallah da muke bane na inna atina kal kawsara na'am idza za'a nasrullahi ba ina ce bai sallan bai ba amma in aka karanta wancan kai hakuri ya saka zai kai ta labari idan muka kalli wannan su ne fa'idan da ake so a samu a cikin sallah